kana shirye-shirye lafiya ce wallahi kaga abin da nake yin ga ina fata ne ran da mala'ikan mutuwa dai zon kare lafiya. Ga malam ya rasu zan tambaye ni da ku duka baki daya. Gani nan suna na Anas Tawfiq. Ga nan kowa da sunansa da irin aikin da kowa ke yi. Tun da ya rasu in za a yanko wani abu a kawo shi a doko shi gashi da malam na jan hadisi ko yana jan ayon Qur'ani. Ko malam na nasiha. Malam na bayani haka yake yi. Malam wannan ya je doko na rana kaza ya kawo. Wani ya doko na shekara 10, wani ya doko na shekara 5. Akwai wanda suka doko na shekara 30. Akwai wanda suka dauko karatunsa na shekara 40. Ana nuna da duniya, ana wanga maganganun ma fa bayan an doran ga kaga ya mutu fa an kunna magana ana ji malaiku kuma na rubuta lada. Suna rubuta lada. Yanzu haka da ba karatun shi da aka sa duk aya da ya ja da hadisi yayi yana kwancen nan kuma ana rubuta lada ana kai mai. Ana rubuta lada ana kai mai. Babu shakka wannan haka ne. Ba shakka ciki. Karatun da yake yi na yayi duba barin ga mutuwa yayi Bukhari yayi Muslim Abi Dawuda Sunanu Tirmizi yayi ya kare yayi sun Muwatta Malik ya kare har ya shiga cikin Muwatta Malik yayi sharhi ya koma da shi cikin Hausa. Ina jin da aka lanta littafin bai wuce wata 2 ba. Aka lanta littafin nan Dr. Isa Fantami ya je lanta wannan littafin nan ga malam zaune yayi sharhin maganar manzon Allah hadisai sama da dubbayya dukkan su cikin sharhin Hausa don mutane su amfana da shi. Yanzu aka an raba littafin ana amfanuwa da shi ana nuna aikin da malam yayi ana ta nunawa ga tambaya na ran da ka mutu me za nuna tambayar duka kenan na gama ku da Allah tambaya zan muku na gama ku da Allah malam ya mutu an kawo shi yana karatu akwai wanda ya kawo na Bukhari akwai wanda ya kawo na Tirmidhi na Ibn Majah na Imam Muwatta Malik wanda littafin da yake cikin ganar shekaran jiyan gano an kawo ga tafsiri ga nasiha duka baki daya dalilin malam da Sheikh Tawfik ya je ga an kafa darul hadis yace da malam mu ma za mu zo kuma shi mu kafa darul hadis dalilin darul hadisin Kano aka samu darul hadisin kuma shi ya kafa darul hadis domin inda suka yi karatu kenan daga Makka ya zo da shi Kano aka kafa daga wurin kuma ya gangaro aka kuma kafa shi cikin kuma shi wanga duka abinda ake gwada ma duniya kenan kun gani ba tun ba mu je lahira ba fa muno Allah na gwada muna yanda abinda zai faru ranar tashin alkiyama yanzu ga shi ana ta nuna an ka bude kowa na ta jefawa yau ga kowa malam ne kamfanin kowa malam ne malam ana kawo shi gashi nan yana kaza zan tambaye ni da kai in muka mutu me za gwada ma jama'a me za nuna ma jama'a in ka mutu za nuna ma jama'a ne kana jubilee park kana rawa akwai wanda suka mutu rawa suka yi kowane ranar lahadi suna rawa samari sunna ga gemu yana rawa ranar lahadi na ran sai da Allah in ka mutu ya fito kana kwance za ta buga rawan na ana zana maka lada ba ku ji ba ku gani kuna shi ana shirin yamurai shirin yamurai a sa irin abin wuyan nan ana kidi ana rawa kuma ka ji fawo ba makiyin shi ke post ba shi ke post har ma in ya post in kai kamar baka gani ba yayi gaba da kai har ma kai shegantakan ga wani na ce ai hasada yake me lafiya a wurin da muka yi na shirin da nayi na jefa bai ce komi ba ka ji mahaukacin banza kun ga me cika da malam bai ya cika da kowa an nuna na kowa wani ko barin ja muku kan Facebook kan Google wiki shekara 10 ya ci mutuncin mutane daban-daban awa guda awa 2 awa 4 awa 6 kullun cin mutuncin mutane wani kaza ne ya tona asiri ya bata aure yayi abubuwa daban-daban ranan da zai mutu ga abin da za gura ma duniya kenan suna zaune wani arne ya kawo Facebook shi da ya samu yanzu zai doki na cin mutuncin dan wanshi yana bibiya har wani na biyan kudi a je a kawo asirai mutane da shi yake program kuma kuna kallo in ana kallo na ran da za a post wannan abin nan zai ba kai bo amma shi a kawo ga sunanka cikin masu kallo kana comment yau ga shi na ana gwada aikin malam to abin da zai faru ranar tashin kiyama kenan misalan da duka gani abin da zai faru ranar tashin alkiyama kenan yau khutban mu na juma'a sunayen ranar tashin alkiyama da dalilin bada wannan sunan karatu mu kenan
sunayen tashin kiyama, domin Allah ya ba tashi alkiyama suna daban-daban. Larabawa kuma bayan Allah, in suna abu yayyawa, in kaga suna abu yayyawa, darajar shi ya kai ya kawo. Shi yasa addu'a takobi, Larabawa su wasa da takobi. Kun san takobi shi muke ce ma wuka. Takobi, saboda darajar takobi yana da suna daidai 500. Wuka kurun yana da suna 500. Zaki, saboda sunan darajar zaki na da suna 350. Haka saboda darajar Allah da mutuncin Allah, sunayen Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, Allahu aljabbarul mutawakkilul alimul ghaffarul wadudu, saboda sunan Ubangiji Allah kenan. Darajar Allah bar sunan sa yawa, darajar manzon Allah sunan sa yawa. Tashin kiyama, saboda darajar tashin alkiyama shi sunan yawa. Allahu akbar. Shi yasa zaka ga Ubangiji Allah ya ambaci ranar tashin alkiyama yawmul akhirah. Rawul akhiran nan an ambace shi cikin aya 140. Ranar tashar kiyama kurum Allah ya ambace shi wa anziruhum yawmal azifa idhil qulub ladal hanajir kadhimin. Malama sun ce an ambace shi al-azifa. In aka ce al-azifa ma'khuzun min al-iqtarab. Azifa iqtarab. Ka tunatar da su yawmul azifa, rana makusanciya. Wannan cewa ai kiyama har yanzu bata tashi ba. A'a, ka bar tunanin ai ba tashin kiyama har yanzu ba, bar tunanin wannan. Da ka mutu kiyama ya saya. Malam Dr. Bamba yau kiyama shi ya saya. Duk abin da aka masa alkawari ran tashin kiyama yau ya gani. Yau ga yanzu aka na muku bayani ya tun gani. An nuna masa Allah, sa an nuna masa aljanna. Ana ta nuna masa aiki, ana nuna masa aiki. Akwai wanda Allah zai ce gashi amma na yafi. Man mata faqad qamat qiyamatu. Kesa Allah ya ambaci qiyama yawmul azifa kana da saurin akuwa, sauri iqtarabatis sa'a iqtaraba lin-nasi hisabuhum ata amrullahi fala tasta'jilu wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah. Tana da saurin zuwa, makusanciya ne, tana gaba gabanka. Yanzu kan na muku bayanin ga yanzu anya bayan la'asar kiyama wani ya tashi. Wallahi bayan la'asar ga kiyama wani ya tashi. Na Alhaji Abdul Qadir ya tashi last week ko, sannan na doctor kuma ya tashi awa guda. An in the next minute kiyama wani kuma ya tashi. Don Allah in dai ga irin rayuwar da yake yi ma Allah, amma duk da shi ba a kyale shi ba, kai kana saman cikin sabon ka nan za kyale ka. Kaga malam na cikin ga karatu aka dauke shi ko? Akwai wanda kuma yana zaune yana cin mutuncin mutane za su doke shi. Ga masu tonon asiri, ga masu cin amanan mutane, ga masu shiga cikin haƙƙin mutane, ga mutanen zango suna maganganu da ba sani ba. Min husnil islamil mar tarkuhu ma la ya'nihi. A ta shiga cikin haƙƙin mutane, kaga wani na taba wani, in ka koma ka duba laifin shi ya inda raba mu da mutanen zango ya kai mutan jahannama. Amma yana cin mutuncin wani, yana zagin wani, bai gana shi wani ya gani. Ko ba nasiha ba, cin mutunci. Nasiha shi daban, ana nasiha in kaga abin da bai yi ba dole ai nasiha. Kuma nasiha ba wai don kai na da laifi ba, da ko da mutum na shan giya, ya kurba giya, ya sha giya, ya kuma buga guda, ya buga na uku, shi ga kuna zaune a gana kiran sallah, ce jama'a ba ku tashi ku yi sallah, ka ku ce a kai mashayi, dole ku tashi ku yi sallah, dole ku ji ba shi wo abin da ya fari muku na magana wane ne, lamarin wane ne. Shi sabai Allah wanga abin da zai faru kenan, ubangiji Allah na bamu labari, har kuma yazo ya ambaci wannan ranan nan. Allah ya ce li yunzira yawmat talaq, yawmat talaq ranan haduwa. Allah ya ambaci kiyama da ranan haduwa. Ranan haduwa kowa da kowa zai hadu. Wannan ranan nan yaltaqi ahlus sama wa ahlul ard, halittan sama da kasa duka zamu gamu. In an gamu filin kiyama ba wanda ba shi wurin, ba wanda zai fake ma Allah. Filin kiyama kowa da kowa na nan, mutanen sama, halittan sama suna nan, halittan kasa suna nan, mala'iku da su hadu. Wannan ranan kowa zai gamu. Wannan ranan nan malama suka ce an ambace shi yawmat talaq ne, domin da ka zo shi a gama aikinka na shekara 60 yana gabanka, ga ka ga aikinka. Liyunzira yawmat talaq, malama sun ce an ambace shi yawmut talaq domin ranan nan
ana Allah Allah ranan halittu da su gamu ga wanda ya halice su. Dukkan mu za mu gamu ga Allah. Liyunzira yawmat talaq. Ka jima kana zaluntar mutane, ka gama mutane kuma shi ba wanda baka zalunci ba, ka ci kasa, ka ci gini, ka ci lashe, ka ci sha Allah ya tara wanda ka zalunce su ga ka suna kallon ka kana kallon su. Malam suna kallo sun yi haka sai Allah ya ce she na zazzage kana ba su. Yaltaqi adh-dhalim wal mazlum. Husuma ya shiga cikin mutane ai hukunci kan wani al'amari. An ba azzalimi gaskiya. An ba wani gaskiya ba shike da gaskiya ba. Allah zai gama mai gaskiya da wanda bai da gaskiya. Duniya magana ya faru tsakanin ku an yi hukunci an baka gaskiya kana ta jin dadi to wuri na ni Allah ba kai ke da gaskiya ba. Shi yasa za a kawo haka nan za a kawo. Li yunzira yawmat talaq. Haka za mu zo mu gamu. Kafirai da su gamu da wa mu'minai. Li yunzira yawmat talaq. Allahu akbar. Ga manzon Allah ga wanda suka yi imani da manzon Allah. Allahu akbar. Ga manzon Allah ga ahlus sunna wal jamaa. Liyunzira yawmat talaq. Ta wannan somin tabi kenan, karatu mu sabon sati kenan in Allah bai kashe mu ba, domin abin na da ban tsoro. Yanzu akan na muku bayanin ga anya sabon sati ba mu ciki. Allah ka ji kan malam, ubangiji Allah ka yafe mai. Allah ina rokonka ka lullube shi da rahama ka sa shi gidan aljanna. Ba wanda aikinsa zai shiga shi gidan aljanna shi rahama Allah. An tambaye manzo Allah hadda kai, manzo Allah ce haddani, sai Allah ya lullube ni da rahma. Aikin sa doki maka yafiya ne. In kai aikin kirki sai a doki aikin nan a yayyafe maka wasu miyagun aikin ka, to yanzu da me zaka shiga aljanna? Ba komi ya kare, she ni'man Allah rahama Allah ya lullube ke saka gidan aljanna. Allahu akbar. Yasa muna roƙon Allah ya doki ni'man sa da rahaman sa ya lullube mu ya samu cikin gidan aljanna. Amin. Bai Allah wanga shine al'amarin da zai faru ranar tashi alkiyama. Wanga shine al'amari da zai faru gaban ubangiji Allah subhanahu wataala. Yasa muna roƙon Allah abinda muka fi roƙon Allah ne aqida, tauhidi. Allah ka dawo da mu kai. Amin. Yasa wanda bai san aqida ba ina ji mai tsoro ranar mutuwar shi. Wallahi ran da zaka mutu kai ba abinda kai wasa da shi aqida. Ya baka mamaki gaban Allah. Yasa muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya yi jin kan mu duka baki daya. Wanga jana'izan in an yi ta muna roƙon ubangiji Allah subhanahu wataala yanzu Allah ya sa yana cikin rahama, Allah ya sa yana cikin ni'ima, ubangiji Allah ya sa yana cikin waɗanda yake ubangiji Allah zai ci musu udkhuli fi ibadi wa udkhuli jannati. Sannan abin da ya bari baya ubangiji Allah ya kama masa, Allah ya ba su hankuri. Muna mika ta'ziya zuwa ga babanmu Alhaji Salu, gashi tare da mu, dan wani Dr. Bamba kenan gashi nan tare da mu. Alhaji Salu mahaifinmu kenan, muna roƙon Allah ya ba shi hankuri, muna masa ta'aziyya ubangiji Allah ya ba shi hankuri. Hajiya Aura ba umman mu kenan, babaniyan mu, muna roƙon Allah ita ma Allah ubangiji ya ba ta hankuri. Hajiya Safura, dukan su muna mika ta'aziyya mu zuwa gare su, ubangiji Allah ya ba su hankuri, da ƴaƴan da jikokin da dangin duka na gidan baki daya. Darul Hadis muna mika ta'aziyya mu zuwa gare ku, ubangiji Allah ya ba ku hankuri. Wallahi malam ya bar suna mai kyau, malam ya bar baya mai kyau. Kun ga abin da malam ya bari ko? To wanda kuma ba za ka tattakama da malam bane, kai ma me za ka bari ran da ka mutu? Yanda malam ya bar daraja, kai ma a doki sunanka a yaya daraja cikin gidanku. Gashi nan yanzu kowa ko da dangin shi sun ce ba su yi, mu ya muna mu mun yi. Ba ruwan yanzu aka ba ruwan shi da kowa, ko ka ce ba ruwanka da shi don Allah, she ma ka dangana kanka da shi ma za ka yi daraja. Ta wannan kenan, balantana ma ga irin mutunci da ke shake a cikin wannan gidan. To muna roƙon Allah hada hankula, ubangiji Allah hada hankula, Allah ya sa rasuwan ya zama hadin hankula. Ubangiji Allah muke roƙo, Allah kai ne Allah ka ba su hankuri. Rasuwan gana iya bayan an yi rasuwan in sun yi hankuri a ba su aljanna da shi. domin da an yi rasuwan kai hankuri kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan min. Sai Allah ya tambaya me kace, in kace an kace ma Allah ga abin da ka fadi yafi sanin abin da ka fadi, she ce da malaiku a shiga aljanna tunda mutuwa ya zo kai godi a gina maka gida a sa baitul hamd, gidan masu godiya cikin gidan aljanna. Allahu akbar. To dangin sa muna roƙon Allah ya sa sun samu wannan, ubangiji Allah ya sa sun samu wannan. Allahumma